ya ce a hada da hakuri halo halo ajo ni da ma baki da ga kudi suna tashi a kan lori to ce ta kuma kwana zan auna ka subhanallahi dan gosa ya wallahi mai ruwa ya da aka ajo na da ni da baki kala na tashi amma yanzu na ga shiru subhanallahi la ilaha illallah